sharuɗanki ba za na jure ba. Ko na yi kira na wayar kiki danne ba za ki ɗauka ba. In na yi miki text gaji na jikinki ba za ki duba ba. Na sha magana halin da kike mini ba rage sauya sautin furci. Kika ce mini ke fa ba za ki sauya ba. Sani na kai lamarin da kawayenki da su dan jaraba kan shawarar ko za su sha kanki kuma sai nuni a gare ki lura ki gane mai sanki sai kika faɗa wasu cewa ni din ma ina ranki amma akasi sharaɗoɗin naki ba za ki canza ba. Kira yi wayar yake ba ɗauka kika canza min don ba kika ce yanzu ana ɗauka. In na yi kira lambar da ki ba ni kawar kike ɗauka kika ce mini in har na kira yi wayar yake ta ɗauka kika so sirri ne da akwai zancen da ba za ta ɗauka ba. Min uzuri dan har na kira yi wayar ta tattauka da in zance da take mi nake sa zuciya duka kuma gashi a tayi dan har na kira ta a take ta dauka bacin zarafi komai na faɗa mata ta ake ta dauka ta faɗa mini so da marayu da inda ba za ta cutan ba. Ashe kin juya akalar ki tashin farko halin da kike mini kin fi san kanki yanzu kin gane shi so baya duban kuɗi mulki sabobar zuciya da ta bi ciki da kin kashe kanki sake daudar si shi ikon ran ba za ya sauya ba.